بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله يجي الذين لا وويل للمشركين الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون ويل كما عند مكي بياني أجيا واتو أنا نفين سننن أزابا ko kuma a wailun wani fari ne a cikin jahannama wanda saboda tsananin bala'in sa na zafi da za a zuba dukkan duwatsun duniya za su narke to duk inda kaji Allah subhanahu wataala yayi magana wailu to ana nufin wannan ko kuma a tsananin asara to Allah yace wato wa wailul lil mushrikin tsananin azaba ko kuma kwarin jahannama wanda inda za a zuba dukkan duwatsun duniya a ciki za su narke ya tabbata ga mushrikan nan sai Allah ya ce allazina la yu'tuna zakata su wa'annan mushrikai sune waɗanda ba sa bayar da zakka wahum bil akhirati hum kafirun nan sai ake takidi wato ƙarfafa magana hum su kafiruna kafirai ne bil akhirati game da abin da ya shafi lahira mana ba su yadda da magana cewa in sun mutu za a tayar da su ba sannan kuma ba su yadda da maganar sakamako ba saboda haka su babu maganar rahama babu maganar azaba a wurinsu su a gurinsu babu wani tashin alkiyama to waɗannan masu wa'annan siffa to wailu ya tabbata a gare su ma'ana ranar lahira za su haɗu da tsananin azaba ko kuma wurin da za a ajiye su a lahira wuri ne wanda yake ba ma mutum ba da duwatsun duniya za a zuba a wurin to za su narke a wurin za a sa mai waɗannan sunfofi na farko mushriki duk wanda yake haɗa Allah da wani a wajen ibada to babu shakka a ranar lahira wurin zaman shi kenan wailu sanan wanda baya bayar da zakka anan shin idan mutum musulmi ne baya bayar da zakka zai shiga wailu eh zai shiga wailu amma ba zai dawwama ba saboda ya mutu yana da imani zai zaman wucin gadi ne a gidan muta daga baya za a fitar da shi a mayar da shi gidan rahama amma idan mutumin bai yadda cewa zakka farilla bane shi gani yake a wayo kai ake karɓar kuɗin mutane ba
zaka ba farilla bane. To wannan in ya shiga wutar sanadiyar irin wannan tunani game da zaka, to babu shakka ba zai fita ba har abada, domin me ƙaryata abin da yake wajibi a shari'a riddani, saboda haka ba zai shiga ba, ba zai fita ba idan ya shiga wuta. To da haka zaka ga akwai hatsari ga wanda yake baya bayar da zakka. Wato Allah yana ba tsorata waɗanda ba sa bayar da zakka da wannan aya, cewa idan mutum baya bayar da zakka a lahira, wurin da zai zauna shine wurin da mushriki wanda bai yadda in ya mutu za a tayar da shi ba, bai imani da lahira ba, inda za a ajiye shi nan za a aje wanda baya bayar da zakka. So da haka wannan ba karamin bala'i bane. Sanan ayar ta siffanta wanda bai bayar da zakka da siffan mushriki, saboda munin rashin bayar da zakka. Dalili shi mushriki bai bayar da haƙƙin Allah ba. Haƙƙin Allah shine a bauta masa, domin shine yayi ka, shi ya mallake ka, shi ya halice ka. Shi kuma wanda baya bayar da zakka, to baya jin tausayin halitta Allah. Allah ya bashi dukiya ya rika raba ta ne a madadin Allah. Wa anfiqu mimma ja'alakum mustaklifina fi, ku ciyar daga dukiyar Allah wanda ya sanya ku kalifofinsa a ciki. Wato duk wanda Allah ya ba dukiya, to shi ma'aikacin Allah ne. So mai dukiyar ya dauke ka aiki ne akan ka rika taimakon bayinsa, ka taimakawa bayinsa, sannan duk shekara ka dauki wani abu kuma ka ba bayinsa. To idan ga dukiya a hannunka baka bayar da zakka, to ka sabawa wanda ya dauke ka aiki, shine Ubangiji. Saboda haka kaman a nan duniya, idan kana aiki wani kamfani ko kana aiki wata ma'aikata, idan baka yin aikin akan baka mene horo, shine a baka abinda ake cewa query, ka amsa dalilin da yasa baka kaza. Sannan daga ƙarshe kuma ma an suka ga basu gamsu ba, sai a sallame ka. To nan duk wani attajiri ma'aikaci ne na Allah, shi kaman kashiya ne na Allah. Duk shekara ya fitar da haƙƙin ma'aikaci wanda ya dauke shi aiki ya bayar, haƙƙi ne nasa ya dauke shi ya bashi, yace duk shekara ka bada kaza. To idan mutum bai bayar ba, Ubangiji zai tome shi da laifin bai yi aiki yadda ya kamata ba. Sannan kuma kowane lokaci idan kana da dukiya, Allah ya dauke ka aiki ne, duk wanda ya kawo maka voucher ta gaskiya ka biya. Me voucher gaskiya? Dan Allah taimake ni, ba ni da lafiya, zan sai magani. Da zaran ka tabbatar da haka, to yanzu me za ka yi? Ka biya. Shine ka dauki abin da kaga dama ka bayar a madadin mai dukiyar, wato Ubangiji, saboda bayinsa za a taimaka. Ban ci abinci ba, sai ka ɗauki wani abu sai ka bashi ya sai abinci, kai ne a madadin Allah. Ba ni da sutura, sai ka ɗauka ka bayar, kai ne a madadin Allah, kai ma'aikaci ne na Ubangiji. To don haka yana da hatsari a ce mutum baya bayar da zakka, domin ya ɗauki siffa irin siffa ta kafirai. Domin dalilin saukar aya, lokacin ana zaman Maka, mushrikai duk waɗanda suka zo garin Maka da niyyar yin aikin haji irin wanda suke yi na lokacin jahiliya, na a yi ɗawafi tsirara da sauransu, to suna ba baƙi ruwa, su ba baƙi abinci da dukkan abin da ake buƙata na taimako.
to amma da an samu labarin kai imani da annabi Muhammad sai ce kar a sake bashi kar a sake bashi sai a ba kowa amma wanda ya imani da annabi Muhammad ba za a bashi ba to shine sai Allah ya kamanta wanda baya bayar da zakka da irin wannan siffa ta kafire ta rashin tausayi domin wanda bai ba da zakka bai da tausayin bayin Allah shi Allah idan kana so ka zauna lafiya da shi shine ka bashi haƙƙinsa shine bauta sannan kuma ka ba bayinsa haƙƙin su shine mene zakka so daya a shekara in kuma na amfanin gona ne a lokacin girbi jiya duk mun yi bayanin abubuwan da ake fitarwa na zakka da kuma irin dukiyoyin da ake wa zakka zakka tana taimakawa sosai wajen rage talauci musamman tana taimakawa miskinai da talakawa abinda ake cewa malamai sun yi sabani tsakanin miskini da fakiri waye yafi munin hali idan mutum a kullun a awa 24 ya san abin da yake bukata misali ya san abin da yake bukata nawa zai sai ruwa nawa zai sai abinci bukatar sa ne ta dole nawa zai ciyar da ƴaƴansa kanana da matarsa ta aure da iyayensa wanda suke tsofaffi ba su da hali akan abin da yake na wajibi to in ya samu adadi cewa shi abin da yake bukata a kullun akan bukatarsa ta wajibi naira 4000 ne to sai yana samun 2000 ko fiye da 2000 amma bai kai 4000 ba to a gurin wasu malamai wannan fakiri kenan mana yana samun wani abu daga abin da yake bukata na rayuwa a kullun amma abin bai kai yadda yake bukata ba sai dai ya dan manage to wannan fakiri kenan to wanda kuma bai samu komai yana bukatar 4000 kuma bai samu komai ba to wannan shi ake kira miskini a gurin wasu malamai wato shi gaba ɗaya ba shi da abin da yake bukata wancan kuma yana da shi yana da rabi ko fiye da rabi amma bai kai abin da yake bukata ba ko kuma wasu malamai suka ce miskini shine wanda yake yana da abin da yake bukata din 4000 yake nema misali amma kuma abin da yake samu bai kai 2000 ba ma'ana bai kai rabi ba to wannan da shi da wanda bai da komai duk ɗaya ne duk miskinai ne to shine Allah ya raba zakka yake cewa innamas sadaqatu lil fuqara'i aka fara da fakirai sannan sai miskinai har aka je dai za a ji an ambaci masu aiki wanda aka dauka domin aikin zakka da wanda ake sarancewa za su musulunta da wanda yake cikin bauta da wanda ake bi bashi duk zaka je sufofi guda takwas da fi sabilillah anan zan yi amfani da wannan dama in kira ga attajirai da suke ware dukiyar zakka su gina makaranta da ita ko su gina asibiti da shi ko su gina dai wani abu to wannan in sun yi haka ba su yi zakka ba fi sabilillah da ake nufi shine wato domin yaƙi don ɗaukaka karmar Allah amma da sunan fi sabilillah ba za a shigar da makaranta ba ba za a shigar da gina masallaci ba ba za a shigar da gina asibiti ba a ce ai ya fitar da zakka da kuɗin zakka zai gina masallaci ko zai gina asibiti ko zai gina makaranta abinda ake bukata wanda yake tunanin ya gina masallaci ya gina masallaci dalilin zakka shine a raba mutane da talauci ko kuma a ragewa mutane radadin talauci na fata an gane
amma a iya amfani da kudin zakka a biya wa mutane kudi su yi karatu don makaranta daban daukan nauyin mutane su yi karatu daban makaranta daban daukan nauyin mutane su yi karatu daban wannan kenan amma babban abin da yafi dai tunda kaga ko fuskoki guda takwas din da ake bayar da zakka Allah da fakiri ya fara sannan ya kawo miskini yau ko a Najeriya na fada jiya akwai fiye da mutum miliyan 90 wanda yake cikin tsabagen talauci saboda haka su ya kamata a fara da su a rage musu radadin talauci wannan shine abinda Allah subhanahu wataala yasa ya kafa zakka hijira na da shekara 2 wannan kenan sannan idan muka dubi ayar zamu ga ayar tana cikin surar Makka ne amma kuma zakka an kafa zakka ne hijira na da shekara 2 bayan hijira wato a Madina to saboda wannan ne Abdullahi ibn Dan Abbas yace abinda ake nufi da zakka anan wato zakarai sai dauki ma'anarta ta luga zakka a lugar larabci ana nufin tsarkakewa wato saboda haka anan alladina la yu'tuna zakata wato tsananin azaba ya tabbata ga mushrikai waɗanda ba sa bayar da tsarkakewar rayukansu ma'ana ba sa tsarkake kawunansu menene tsarkake kawuna ya kaskashi biyu babban tsarkake kawuna tsarkake rai shine mutun ya zamana ba mushriki ba bai bautawa kowa sai Allah shi kadai to idan mutum yayi wannan ya tsarkake kansa kenan daga mummunar dabi'a wacce tafi muni shirka to idan kuma mutum ya zamana ba mushriki bane to zakka a wurin shi akan abin da ya shafi ransa shine ya raba kansa da dukkan mummunar dabi'a ya zamana baya ƙarya baya saba alƙawari baya shan giya baya neman mata baya wa mutane 419 baya kidnapping na fatanga ne duk wani abu na muni ya zamana baya yi to idan yayi haka ya tsarkake kansa kenan shine zakkar da ake nufi to anan duk wanda bai a wannan fassara ta Abdullahi ibn Abbas duk wanda bai raba kansa da mummunar dabi'a ba to wailun ya tabbata a kai shi saboda haka duk wanda suke zuwa daji din nan suna wawan mutane a hanya su daji da su sai an ba su kudi su sani waɗannan kudi da suke karɓa na zalunci ba zai musu amfani ba sannan kuma a ranar lahira za su shiga wani fari na wuta na bala'i wanda koda duddua tsan duniya aka tattara aka zuba a ramu a kwarin za su narke nan ne wurin zaman kidnappers nan ne wurin zaman mashayagiya nan ne wurin zaman masu neman mata nan ne wurin zaman masu 419 nan ne wurin zaman makaryata nan ne wurin gurin masu wawure dukiyar talakawa kidnapper ya wawura mutanen su kuma su shugabannin su wawura dukiyar mutanen kwa da irin nashi aikin to duk wannan wailu za su shiga wannan fassara ta Abdullahi ibn Abbas kenan kuma shine wanda annabi ya mai addu'a cewa Allah ya fahimtar da shi addini kuma ya sanar da shi fassara alqur'ani ka san ku wanda annabi ya wa addu'a ai ta karbu idan ka duba zaka ga kuma wani guri Allah yana cewa qada ablaha man tazakka wa zakara isma rabbihi fa salla wanda ya tsarkaka
dan Ablaha ya samu babban rabo wa zakarasma rabbihi ya ambaci sunan ubangijin shi shine yake yawan ambatar Allah ko Allah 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 ko kuma la ilaha illallah fa salla sannan ya zamana kuma yana salla ga zikiri ga salla to sai Abdullahi Abbasin yace abinda ake nufi anan wanda ba sa bayar da zakka sune wadanda ba sa cewa la ilaha illallah to man la ilaha illallah da shine ake tsarkake zuciya la ilaha illallah shine yadda Abdullahi Abbasin ya fassara wannan aya so da haka muna ƙara jawo hankalin attajirai akan zakka din nan a ji tsoron Allah mutum ya daina ganin yawan dukiyar da zai bayar komai yawan kudin da kake da shi kasawa 40 zakai a shekara kuma saboda hikima da adalci na Ubangiji nisabi zan kara fada ni sabon zakka a yanzu a naira Nigeria shine naira miliyan 2 da 199,840 sai kana da wannan kofiye da haka ya shekara baka taba ba ma'ana saboda adalci da hikimar Ubangiji sai kana da nisabin ya shekara ma'ana baka taba shi ba ya shekara to sai Ubangiji ya ce to tunda wannan kudi ya shekara baka yi wani abu da shi ba ka kasa 40 ka rike 39 ka ba bayi na daya saboda adalci na Ubangiji abinda mutum zai bayar shine kashi 2.5 na dukiyar da ta shekara bai taba ba amma duk da hakan Allah bai so mutum da rabon lahira ba sai ya rika ganin abinda zai bayar fa yana da yawa da ka mai bayani sai ka kai wannan dukiyar tura ce ba ni kadai bane ne manam o kan business ne kuma tashi shi kare shi yasa idan mutum bai bayar da zakka zan sake maimaita abinda na faɗa jiya Allah zai sanya mai cutar san tara dukiyar haram domin wanda kake ganin suna tara dukiyar haram din nan to ba a san ransu bane cuta ce kullum kokari yake cuci bayan Allah ya tara kullum kokari yake cuci waɗanda suka bashi amana ya tara ya kamu da wata irin cuta ne da turanci sunanta kleptomania cutar san mutum tattara abin duniya wanda ya kamu da cutar mutum ne wanda ya zamana yanzu kleptomaniac kuma shi dan bodo ya ce radiyallahu ta'ala anhu yadda ka san jini ba zai yi maganin kishi ba komai yawan shi to haka dukiyar haram ba za ta gamsar da mai tara ta ba komai yawan ta kullun gani yake bai da komai kamar yadda in kana jin kishi ka sha galan bi na jini ba za ka daina jin kishin ba in ma drum na jinin za ka sha ba za ka daina jin kishin ba saboda Allah bai yi jini ya raba mutum da kishi ba wannan aikin ruwa ne to haka dukiyar haram Allah bai yi ta raba mutum da talaucin zuci ba sai kaga kai kana da naira 500 duk cikin kwanciyar hankali kake amma mai biliyan 10 yana baci rai na kasar ba kyau na ba sai ga amma kai da 500 saboda mai 500 din ta halal ce hankalinka a kwance amma shi yana da biliyan 10 yana cikin bacin rai yana economy ya lalace amma kai mai 500 ba ruwanka saboda kai 500 din nan ruwa ne a wurinka shi biliyan 10 can jini ne duk kuna jin kishi da wanda ya sha ruwa kofi daya da wanda ya sha jini drum guda wane ne zai rabu da kishi wanda ya sha ruwa
wanda ya sha ruwa kofi daya shine zai rabu da kishi, amma wanda ya sha jini drum guda wannan ba zai rabu da kishi ba. Saboda mene? Saboda ya sha abinda an yi shi ne ba dan ya raba mutun da kishi ba. Ina fata an gane. To saboda haka attajirai su ji tsoron Allah, su ringa bayar da zakka kamar yadda ya dace. Na'am. Innal ladina amanu wa amilus salihati lahum ajrun ghairu mamnun. Allah ya ce innal ladina amanu wa amilus salihati lahum ajrun ghairu mamnun. Innal ladina amanu, lalle waɗanda suke da imani, suka yi imani, sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzanninsa, sun yi imani da littattafansa, sun yi imani da mala'ikunsa, sun yi imani da ƙaddara, alheri da sharri, sannan kuma sun yi imani da lahira. Wato waɗannan rukunai na imani guda shida sun yi imani da su. Wa amilu salihati, sannan kuma suka yi aiki na ƙwarai. Wato nan an yi al'ijaz bil hasfi ne, wato taƙaita magana ta hanyar shafa wani abu. Wato sai aka bar siffa aka shafe mausufi. As-salihat siffa ne, wato wa amilul a'mal as-salihat, suka yi aiki na ƙwarai. Ga imani, ga aiki na ƙwarai. Lahum ajrun, wa'annan suna da lada, ghairu mamnun, wanda yake ba wanda za a yanke shi ba. Nan Ubangiji yayi dabi'a al-Qur'ani, duk sanda ya kawo maganar azaba sai ya kawo maganar rahama, duk sanda ya kawo maganar kafirai sai ya kawo maganar mu'minai, duk sanda ya kawo abinda zai wa kafirai sai ya kawo abinda zai wa mu'minai. Nan yayi magana a baya cewa mushrikai waɗanda kuma ba su imani da lahira ba, da kuma mutanen da yake ba su tsarkake rayukansu da kyakkyawar ɗabi'a ba, sannan kuma da waɗanda ba sa bayar da zakka, dukkansu za su shiga gidan wuta. To nan sai Allah ya kawo kuma akasin haka ga mu'minai. Idan kana so kaka shiga gidan bala'in nan na wailun, to kai imani kai aiki na ƙwarai. Idan kai haka za ka samu lada wanda yake ba abin yankewa ba, ma'ana ladan da ba za a yanke shi ba. Dalilin me Allah ya ce ladan da ba za a yanke ba? Saboda mutanen da sun yi imani suna ta aiki na ƙwarai, amma sai rashin lafiya ta same su ko tsufa ya same su. Yanzu irin aikin da suka rika yi lokacin da suna da lafiya, yanzu ba za su iya ba. Aikin da suka yi lokacin suna da ƙarfi na rayuwa, yanzu sun tsufa, ba za su iya ba. To ladan da ake ba mara mai lafiya lokacin da yake aiki, yanzu ba shi da lafiya, ba zai iya ba, to wannan ladan ba za a yanke ba, za a ci gaba da bashi. Sannan ladan da ake ba matashi mai ƙarfi lokacin da yake ibada, sanadiyar ibadar da yake yi, yanzu ya tsufa, ba zai iya ba, to za a ci gaba da bashi wannan ladan na irin wannan ibadar, tunda yanzu zuciyarsa tana so ya yi, amma ba zai iya ba. Shine Turawa suka aru wannan suke yin abin da ake kira mene? Pension. Wato Allah ne fara yin fashu. Amma kaga shi Bature ba da shi ba shi aka so kan Qur'anin ba, amma yana bibiye, yana ji duk wani abu wanda zai amfanar sai ya dauka ya rika yi. Saboda haka yanzu mutum yana aikin gwamnati, idan ya kai shekarun retire, aka yi mai retire ko ya yi retire, zaka ga cewa ana bashi mene? Pension. Tunda yanzu ya daina aikin ne saboda ya kai lokacin da ba zai iya ba, saboda haka sai a ringa bashi fanshu. Wannan sun kwaikwaya ne daga Al-Qur'ani. Saboda haka mu dage tun muna da ƙarfi, mu riƙa yin ayyuka na alheri,
domin idan lokacin da tsufa ya zo ba za a iya ba to duk sakamakon da Allah yake ba mutum a baya sai ya rika bashi a lokacin da ya tsufa hakanan idan kana yi kuma a lokacin da kake da lafiya idan rashin lafiya ya zo ba za ka iya ba to shikenan sai Allah ya ci gaba da baka ladan da yake baka lokacin da kake da lafiya kake irin wannan ibada saboda tausayi da rahama ta Ubangiji قل إنكم لتكبرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين قل إنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين Ubangiji ya kara dawo da maganar waɗanda suke bautawa wani abu su kyale shi ko kuma su rika bauta masa tare da suna bautawa ko aljanu ko mala'iku ko gumaka na duwatsu ko gumaka na ice ko kuma wani abu ma'ana mushrikai Ubangiji yana gaya musu ne a wannan aya cewa waɗanda kuke bautawa me suka yi ne me suka halitta me suka halitta ni fa ni ne ne komai dan me za ku dinga kafirce mun ku imani da wani abu wanda bai komai ba ni ne ma na halice shi amma ni ku kafirce mini to ga kaɗan daga cikin abubuwan da nayi na ولا انكم لتكفرون بالذي خلق الارض في يومين wannan istifhami ne na inkari ma'ana ana Allah wadai ne da abin da suke yi qul ya rasulullahi ka cewa mushrikai a innakum latakfuruna wannan la ba lamul qasami bane lami ne na takidin inkari yayaya ne za ku dinga kafircewa wanda ya halicci duniya gaba dayanta kuma duk girman ta din nan ya halice ta ne fi yau mene a kwana biyu awa 48 kuma yayi haka ne domin ma ya nuna mana bin abu sannu sannu domin da ya ga dama sai ya halici duniyar gaba daya da kun fa yakun dan menene ta yaya za ku dinga kafircewa Allah wanda shine ya halicci duniya al'ardu kasa duniyan nan da kuke ciki fi yaumaini a kwana biyu dalla wa ka taba samu a duniya wani kamfani ka taba samu ya gina flat mai daki uku 3 bedroom flat ko 2 bedroom flat an shiga a cikin kwana biyu da ginin bulo da sa 55 na ruwa da sa 55 na wuta da plaster da tiles da POV da komai da wiring da komai a gama a awa 48 mutumin ya tare an taba samun wannan Allah an taba samu to barkaji ga Allah yayi duniya a kwana biyu ka san girman ta kuwa barin fara da Najeriya duk wanda ya taba tafiya daga Lagos zuwa Maiduguri ko kuma ma daga Kaduna zuwa Kano ko daga Kaduna zuwa Zaria ya ga yadda ake rugawa a mota ko dan wani abu aka taba na Najeriya amma duk girman Najeriyan nan gaba dayan ta girman ta shine murabba'in kilometer 923,768 ko murabba'in kilometer miliyan 1 bata yi ba a Najeriya to amma wannan duniyar tana da fadin murabba'in kilometer miliyan 500 da miliyan 10 da 72,000 wato in ma ka dauka Najeriya ta kai murabba'in kilometer 1 to wato duniya a murabba'in kilometer miliyan 1 to kenan in ma ta kai
to da tana daidai ne da girman duniyar nan fiye da so 510 wato duniyar nan tafi Najeriya girma fiye da so 510 to amma ubangiji wannan irin katon gini mai suna duniya din nan yayi shi ne a awa 48 awa 48 kula inna kullu takfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayni wato akwai tankwacin kwana biyu domin abinda yasa ake samun kwana shine murgina wadda duniya take yi tana jijjiyawa wanda take gamawa a cikin awa 24 idan ta haka sai a ce an samu kwana ɗaya kenan to a lokacin da ubangiji ya halitta duniya din nan lokacin babu rana ballantana a samu dare da yini to shi sa kwana biyun nan wato kwatankwacin kwana biyun wasu malamai kuma suke cewa to kowane kwana kowane yini yana daidai da shekara 1000 ne a irin wannan lissafi da muke wa inna yawman inda rabbika ka alfi sunati mai mata uddun amma dai malamai sun fi tsayawa a irin wannan domin ana magana ne da mushrikai kuma wanne ne zai fi nuna ikon ubangiji kwana biyu awa 48 yawmayni wataj'aluna lahu andadan kuna kafirce masa a alhalin kuna sanya masa kishiyoyi wasun ku su sanya mai kishiyoyi na malaiku suna bauta masa suna bauta malaiku wasu suna bautawa aljanu suna bauta mai wato sun sa aljanu sune kishiyoyin Allah wasu suna bautawa gunki abinda an gobara ta zo ma cinye shi zata ba zai iya gudu ba sai su rika bauta mishi su sanya wa Allah kishiya da gunki me ya same ku ne wato nan Allah yana Allah wadai da mutanen da suke bautawa wani abu tare da Allah alhalin duniyar nan da kake ciki ma yayi ta ne saboda ikon sa ma a kwana biyu yayi ta da ya ga dama ma sai ce kun kai sai ta za a kuni ke wannan duniya zamo sai ta zamo amma yayi akwai a awa 48 zo mun ya nuna mana bin abu sannu walainakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayni wataj'aluna lahu andada na'am zalika rabbul alamin zalika wannan mai halitta wanda ya halicci wannan duniya mai girma wacce take da fadin murabba'in kilomita miliyan 500 da miliyan 10 da 72 ubangijin nan da ya kowa ya komai ya wannan irin abu wanda duk abinda kake bauta ba zai iya ba rabbul alamin shine ubangijin talikai al'alam huwa kulli ma su Allah abinda yake cewa alam shine duk abinda ba Allah ba wato nan cewa rabbul alamin ubangiji yana nuna duk wani abu da ka sani wanda ba Allah ba to ubangiji Allah shi yayi abu saboda haka komai bawa ne na Allah mallaka ce ta Allah kuma halitta ce ta Allah na'am وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في أربعة أيام سواء للسائلين to wannan kwana biyu da Allah yayi amfani da su ya halicci duniya sune ranar Lahadi da ranar Litinin shi yasa ake cewa Lahadi yawmul Ahad wato ranar farko Litinin kuma yawmul Ithnain rana ta biyu wato an fara halitta ne ranar Lahadi Litinin an gama da ƙasa ma'ana an yi ginin yanzu saura furnishing an yi gini an gama komai a 48 waja'ala fiha rawasiya a wannan aya ubangiji zai gaya mana abubuwa kaman guda uku wanda yayi domin mu ji dadin zaman duniya na farko dai da duniyar nan da muke ciki tana rawa kamar yadda ka sa koko a bahon ruwa dalla za mu ji dadin zama ba za mu ci ba to me ake bukata yanzu a kafe ta ko kamar misali rufin gini ne na gida in aka daddora kwana akan katako amma ba sa kusa an kafe ba dalla za a ji dadin zama domin ana yin iska me zai faru
dole sai an sa kusoshi an karkafe to haka Allah yayi wa duniya da duwatsu shine yace waja'ala fiha rawasiya ja'ala nan bi ma'ana nasaba kuma ya kafa duwatsu a cikin ta rawasiya duwatsu manya manya a wani guri yana fassara manyan duwatsin me yake nufi yana cewa waja'alna fiha rawasiya shamikhatin wato mun sanya duwatsu shamikhatin masu tsawo fiha a cikin wannan duniya domin su kafe ta ta daina rawa ba za ta dinga rawa ba an kafe ta waja'ala fiha rawasiya shine ya sanya duwatsu masu tsawo a cikin wannan duniya din min fauqiha a samanta domin kana ganin duwatsin gashi nan nan bayan ka duba ga ranji kana gani to shi ranji kusan kanana ne a cikin wannan duwatsu wanda yafi girma yafi tsawo shi yasa Allah a wani gure yace mai shamikhatin yace wa duwatsin gaba daya shamikhatin waja'alna fiha rawasiya shamikhatin mun sanya duwatsu shamikhatin masu tsawo fiha a cikin duniyan nan lalle suna da tsawo ko tunda kaji har Allah ya faɗi tsawa wanda yafi tsawo shine dutsen da ake kira Mount Everest yana kan iyakar kasar China da Nepal daga kasan shi zuwa tozan shi in ka fara tafiya sai ka ci mita 8,848.86 mita 1000 ko shine kilomita 1 ma'ana in ka fara tafiya daga kasan shi zuwa saman shi sai ka yi tafiya kilomita 8 da mita 8,848.86 wato kusan kace kilomita 9 kai tunanin tafiya a mota kilomita 9 to amma ga wani dutse daga kasan shi zuwa saman shi kilomita 9 ne tsawon shi wannan shi ake kira Mount Everest shine dutsen da yafi kowanne dutse tsawo a duniya to wannan duwatsu min fauqiha a saman duniya akai domin me domin su kafe ta kar ta dinga rawa sannan kuma amfanin duwatsun kuma na gaba bayan kafewa shine sai Ubangiji ya kawo wani irin arziki da ake kira ma'adinai sai ya zuba mana a ciki ko ranjin nan da kake gani Allah ne ya sakiya ma'adinan da ke ciki wannan ranji duk dutse in ka ganshi akwai ma'adini ma'ana kamar ƙwarya ce a sa maka kuɗi sai a kawo ƙwarya a rufe don Allah ya baka da rabo sai ke ta kwana cikin ɗaki da ƙwarya saka ga arziki ƙasar nan Allah ya sanya mana ma'adinai ya rufe da duwatsu to yana daga cikin amfanin duwatsun nan Allah ya sa arziki a ciki ya rufe ma'adinai kenan ma'adinai a wasu ƙasashen kowa da irin abin da Allah ya bashi a ƙarƙashin duwatsun shi sannan yana daga cikin amfanin duwatsun kuma ajin ruwa a ƙasan shi yanzu ranjin nan da kake ganin shi a ƙasan shi akwai ruwa da za a fasa ana neman ruwa koguna sun kafe duk dutsen da aka fasa akwai ruwa a ciki saboda tausayin mu da Allah yake duk abin da muke bukata ya aje shi to yana daga cikin amfanin duwatsun nan sannan yana daga cikin amfanin duwatsun nan gini zaka ga gini yanzu da duwatsu ake yi in kana so ma a yi maka ginin duwatsun ne tsantsa za a iya yi sannan ga titunan jirgin kasa duwatsun ake fashewa a kowa da yana gani sannan duwatsun nan ana amfani da su kuma a wajen mene wajen yin siminti duwatsun nan ana amfani da su wajen yin hanya kana ganin bayan an zuba jar kasa sai kuma an kawo duwatsu an yi zuba ko sannan daga baya a kawo kwalta a zuba dalla da Allah bai yi duwatsun nan ba ya za a yi hanya wana ya za a samu ma'adinai ya za a wannan duniya ta zauna ba ta rawa da mu ya za a samu ruwa a wani wuraren ya za a yi gini ya za a samu siminti duk wannan kyauta Allah ya mana waja'alna fiha rawasiya saboda haka in ka ga duwatsu da aka na faɗi kaɗan daga cikin amfanin su waja'alna fiha rawasiya min fauqiha wa baraka fiha kuma yayi mata albarka ita wannan duniyar
baraka fiha yayi mata albarka ga albarka na ruwa tekuna yanzu akwai teku guda ɗaya Pacific Ocean tekun Pacific Allah ne mana shi iya arzikin da ke ciki Allah ne kawai ya sani yana da fadin murabba'in kilomita miliyan 165,250 fadin shi wato da za a yi wa Nigeria irin sakin dan wake sai an saka Nigeria a cikin tekun Pacific Nigeria fiye da 165 tekun nan ta lashi Allah ya mana wannan rami kato Pacific kuma ya cika mana shi da ruwa sannan ya kawo kifi ya cika ya kawo ayu ya cika ya kawo kada ya cika ya kawo tsari ya cika ya kawo lu'ulu'u da murjani ya cika ya kawo fetur ya cika a ƙasa saboda ma da tausayi yace duk wata dabba da take cikin ruwan nan ku ci kawai ba halal ba haram kuma ba yanka ka taba ganin an kawo liman ya yanka kifi liman yana zaune yara su zo da kifi a ce babanmu ne ya turo ya ka yanka kifi ka taba ganin an yi haka so da haka dabbar ruwa da mushanta da meranta da halal ne bayan ya yi wannan duniya ya yi mata albarka daga cikin albarkar ruwa daga cikin albarkar shuke-shuke ga azara nan ga gwangwala ga katako ga tsamiya ga mangwaro ga gwaiba duk ga su nan sannan haka kuma ga mai wanda ake kiran shi da onsho mai wanda yake ake haka a nan ƙasa da haka zaka ga na gari jiyoyin mai sannan ga ma'adinai ga tama da ƙarafa albarkokin suna da yawa wanda yawa ƙasa wabaraka fiha yayi mata albarka sannan wa qaddara fiha aqwataha nan ma akwai al-izaz bil has wa qaddara fiha aqwata sukani hani sai aka shafe sukan din qaddara nan bi ma'ana qassama ya rarraba wa qaddara fiha aqwataha ma'ana aqwata sukani ha sai aka shafe sukan ya rarraba abincin mazauna cikin ta a cikin ta ma'ana rarrabawa shine wannan yanki na duniya irin abincin da aka ba su ba a ba wayancan ba amma kuna bukata to ku so daga wurin su kasar Kano suna da rogo sosai kamar kasar Ibo ba su da shi suna da kwakwan manja ba su da shi in kana son manja sai gurin su kuma suna da dawa ba su da ita suna da gero ba su da shi suna da alkama ba su da shi kowane bangare an raba wani gurin su abinda aka ba su tunda rabuwa aka yi kaddara wani gurin abinda aka ba su ganyen ti kamar kasar Cote d'Ivoire in kana son ganyen ti a duniya sun fi kowa mu kuma nan an ba mu mene dawa an ba mu masara an ba mu shinkafa a irin wannan rabo Allah ya fifita Najeriya akan kowace kasar duniya duk wani abu da ka sani wata kasar duniya tana da shi Najeriya na da shi in bai yi a arewacin Najeriya yana yi a kudancin Najeriya Allah ya bamu komai akwai kasar da suna bukatar citta amma ba za ta yi ba amma a Najeriya ana noman citta so da haka sai zama na mene muna noma muna fitarwa mu kai musu su saya da daraja mu kuma akwai abin da muke bukata sai mun sayo sannan daga cikin abin da Allah ya yi wa duniyan nan na albarka da ma arzikin misali wajen albarka akwai man fetur Allah a duniya gaba daya kasashe da suke fitar da man fetur mu ne na shida a kasashe kuma na duniya wanda suke da yawan fetur din a kwance a kasar su a kasa da tekunan su mu ne na goma kasa tara ce kawai ta fi mu amma kaga wai babu mai mu ke fitar da gurbataccen mai mu sayarwa wasu kasashe kuma mu sayo tatacce kaman kana neman doya ne kuma ka tafi so sakwara gurin wanda ka sayarwa doya
ba dole ayyan ka su wahala ba suna son sakwara me zai hana ka sai tabariyar da turmi wanda ka sayarwa da doya gurin shi kuma zaka je ka so sakwara shi turmi da tabariya yake da shi kai ke da doya me kamata kai in ka so tabariya da turmi in kana da tabariya kana da turmi ga doyar ka dalla ayyan ka za su wahala samun sakwara Allah shi kiyaye saboda haka duk abin da ka sani ubangiji ya raba din nan wa qaddara fiha qawataha din nan to mun yi sa'a mu Najeriya mun samu kamar misali kwakwan manja yau babban abin da kasar Malaysia ta dogara da shi a tattalin arzikinta ya fi kawo mata kuɗi fiye da mai shine manja a gurin mu 1974 a jihar Cross River Calabar aka ba su irin manja irin kwakwan manja suka je suka shuka a kasar su amma yau abin da suke samu daga kwakwan manja yafi abin da muke samu daga fetur Allah shi kiyaye Allah ya zonar da kasar mu lafiya waɗannan abubuwa mai ta'addu'a a cikin wannan wata na Ramadan ayi ta'addu'a waɗanda suke hannu Allah ya fito da su wanda suka rasu Allah ya gafarta musu mu kuma mai ta'addu'a kar mu gansu kar su ga mu saboda matsayin annabi a wurin Allah mai ta hasbunallahu wa ni'mal wakil 450 kar su ga mu kar mu gansu albarkar annabi a wurin Allah ba za mu gansu ba ba za su ga mu mu da ganin su sai dai a talabijin nan kama su su kuma mai ta musu addu'a su ma Allah ya shiryatar da su amin Allah ya shiryatar da su Allah ya shiryatar da su kuma suna sunfi kowa sauraron radio ku kidnappers ku ji tsoron Allah ku bari ku tuba idan ba ku tuba ba duk abin da kuke samu ba za ku ji dadin shi ba a nan duniya kuma a lahira za ku shiga azabar Allah amma idan kuka tuba abinda ba ku samu ba ta hanyar haram din nan saboda kun tuba Allah zai kawo muku shi ko fiye da shi ta hanyar halal muna fatan Allah subhanahu wataala ya shirye su Allah ya sa su sako waɗanda ke hannun su mu kuma mu ta addu'a nan fa kar mu gansu kar su ga mu hasbunallahu wa ni'mal wakeel 450 a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين